Na samu labarin yarinyar ki bata iya kunu ba ko? To dan haka gaskiya ayi hakuri kawai zan je in samu wacce ta iya kunu dan ni gaskiya na fi son wacce ta iya kunu. Me ya kuma na yin tsaki akan na gaya miki gaskiya? Oho ni dai na fasa aurenta tunda dai bata iya kunu ba. Maganar banza ma kenan. Kamar ya maganar banza ina fa da hujja da nace na fasa bata iya kunu ba shi yasa na fasa aurenta. Yawwa dan haka ni sai an jima ma bana son dogon surutu. Kai yanzu idan kanwa kace aka yi wa haka zaka ji daɗi? Malam Albada ya ji wai kai hankalin kai na ina wai ko baka san abin da yake faruwa da matar da zaka aura bane. Billahi allazi la ilaha illa hu ban san komai akai ba. Tabdi jan a lalle kan zaka yi gwari dan matar da kake so ka aura alquran bata iya kunu ba. Ni ma abin da kai ce budurwa ta wacce nake so na aura bata iya kunu ba kanan sai da na rabu da ita dole. Dauki wannan abu jarabawa ce da Allah subhanahu wataala ya jarabce ka da shi. To yanzu jarabawa ya kare tunda mun rabu da ita ko? Ai da ma amfanin nan mace a ce ta iya kunu. Shi yasa ni fa yanzu zan yi aure sai na tsinanta bincike saboda in tabbata budurwar da zan aura ta iya kunu ko bata iya kunu ba wannan shine tunani na. Gaskiya wannan tunanin naka yayi kyau. A tunani ne mai kyau mana ai duk wanda zai yi aure yanzu in dai bai yi wannan tunanin ba to sai ya shiga halaka sai ya je aure wacce bata iya kunu ba. Yawwa. A'a na kowa kai kuma me yake damun ka ne naga kai wani shiru haka. Wani takeici ne yake ci mun zuciyata. Ai ko dai damun na samu wani labari an ce ka yi aure ko sati ɗaya baka yi baka gane wacce ka aura bata iya kunu ba. To ai shikenan sai kai hakuri ko tunda da yanzu ka riga ka aure ta. Sai kai hakuri kawai. Ba zai yiwu ba wallahi ba zan iya hakura ba. A kana fi da gaskiya abinka ban ga laifinka ba ni shawarar da zan baka ma kawai ka sake ta ka huta da kaya. Kawai ka je ka aure wacce ta iya kunu. Ka gani? A to hakan dai kawai shine mafi sauki kuma shine mafita. Kawai ka sake ta ka huta da kaya tunda dai bata iya kunu ba dama. Kada ka saki a haɗa kai da kai a cutar da wani. A hab to ai shi yasa ni ma bana so a haɗa kai da ni a cuce shi din shi yasa na bashi shawaran kawai sake ta ya huta da kaya ya je ya aure wacce ta iya kunu kawai. Ai sayan na garmai da kuɗi gida. Wannan gaskiya ne dan idan ka aure mace da ta iya kunu shikenan ka mai da sadakin ka gida idan kuma ka aure wacce bata iya kunu ba to kai kan ka shiga uku dan kana cikin hatsari. Lalle akwai sabon aiki. Kai kuma Presdo wai me yake damun ka ne naga sai masifa kake yi. Yau mun mulakancin da har in koma ga Allah ba zan taba manta shi ba. To kai madadin ka magana mana ko zai shige maka gaba gurin magance matsalar ka. Dan bai san matsala ta ba. To wai ni abin da ban gane ba ma wai me yake faruwa ne haka ma wai har ya daga maka hankali. Da Sumayya da uwarta da kawayenta dukkan su munafukai ne. Akwai wani abu da suke koyi wanda ba sa so in sani. Ni na sani na sa abin da suke babboye maka dama Sumayya ce bata iya kunu ba shi yasa suke babboye maka ba sa so su gaya maka. Na haka ni shawarar da zan baka kawai ka rabu da ita ka samu wata ka aura abinka. Alhaji ba da masu kai ma fa ina taya ka jaje na ji an ce ka kori matar ka wai saboda bata iya kunu ba to amma fa yanzu gashi nan ta zo da iyayenta wai suna so a sasanta. Bana bukatan sasantawa da kowa. Bana bukata. Kana da gaskiya ban ga laifin ka ba ni ma bari in kira maman budurwa na in gaya mata cewa na fasa auren yarinyanta saboda na ji labarin bata iya kunu ba kar a caka mun. Yawwa bari in kira ta in gaya mata komai. Na samu labarin yarinyar ki bata iya kunu ba ko? To dan haka gaskiya ayi hakuri kawai zan je in samu wacce ta iya kunu dan ni gaskiya na fi son wacce ta iya kunu. Me ya kuma na yin tsaki akan na gaya miki gaskiya? Oho ni dai na fasa aurenta tunda dai bata iya kunu ba. Maganar banza ma kenan. Kamar ya maganar banza ina fa da hujja da nace na fasa bata iya kunu ba shi yasa na fasa aurenta. Yawwa dan haka ni sai an jima ma bana son dogon surutu. Kai yanzu idan kanwa kace aka yi wa haka zaka ji daɗi? A'a kamar ya ko kuma a ce yar da ka haifa aka yi wa haka ya za ka ji cikin ranka. Oho ni ina ruwa na kuma in yarinya na ne ai ni zan sa mamanta ta koya mata kunu ma tun a gida kafin ta auren. Daman na san za a zo gurin. Za a zo wajen mana dama ina da yarinya an bata iya kunu ba to me ya amfanin ta? Tabbas kai na daban ne. Warre ma kuwa kuma masoyin kunu ba? Haka ne ran kai daɗe. A to ke ma ashe dai kin sani kenan. Kuma akwai abin da yake damuna ran kai daɗe. Ke ko me yake damun ki haka? Babu komai ran kai daɗe. Damuwa ta daga gare ka ne. Kamar ya ban gane ba kina nufin ni din damuwa ne? Ba haka nake nufi ba ran kai daɗe. To ai ni yanzu ban san me kike nufi ba kuma ban san ya kike so a yi ba. Ina so in samu kulawa fiye da wacce nake samu a gare ka a baya. Za ki samu kulawa ne kawai don kika gyara halinki kika iya kunu yanda ya kamata. Na kasance a duk wani abu da nake yi kai ne kwarin gwiwata. A banza in dai baki iya kunu ba. Babu wata rana da za ta fito ta faɗi ba tare da na yi tunaninka a cikin zuciya. Ni fa wannan dishiri me kike gaya min kawai so nake in jikin ce yanzu kin iya kunu. Da zan samu kulawarka. Wai ni fa so nake kawai in jikin gaya min yanzu kin iya kunu. Idan akwai abin da na bata maka rai to ka yafe ni. Ni fa ba zan taɓa yafe miki ba in dai baki iya kunu ba. Kamata da Allah.
Ni akwai wata yarinyar da nake tunanin kawai ita zan aura ma. Domin yarinya ce kyakkyawa, yar fara, yar kicip yar silindiya. Kuma gashi ta iya kunu ba ka gari ba biyu kenan. Ai ina gaya ma ita kawai zan aura. Da akwai inda zan yi hana auren nan wallahi zan hana. Warre kuwa zaki iya hanawa, kin ga in kin iya kunu kawai shikenan sai dai in aure ki kawai in rabu da ita. To amma me yasa kika ga wannan maganar? Nace ina son ka. Ina son aure ka. Anya zan yadda da ke kuwa? Wallahi ka yarda da ni. Kai. Ka amince min mu daidaita. Kamar yan amince miki mu daidaita, ban gane ba. Kana so na. Kin iya kunu? Ka amince min. Tunda na sauke duka kunyata na talata maka kaina. Ke bari ki ji magana fa ake na kin iya kunu, in baki iya kunu ba dan Allah ki kama gabanki. Dama na san za a zo gurin. Gaskiya dai kan an zo wajen bata iya kunu ba wai tana so na, to me amfanin ta? Ni fa dole sai macen da ta iya kunu zan aura. Da Allah rufe mana baki. Ba zan rufe bakin nawa ba tunda ba bakin ku bane. Yawwa. A'a, ke kuma Hajiya Nafisa me yake faruwa ne haka? Ina ruwanka da abin da yake faruwa? Dan iya? Allah ya baki hakuri, ni ba rikici nike nema ba, addu'an da zan miki dai Allah ya sa kin iya kunu. Dan haka mata aje a koyi kunu. Aje a koyi kunu, a iya kunu o. In kunne ya ji jiki ya tsira. Ku dakata kada ku kalla kawai ku wuce. Idan kuna bukatar samun wasu sababbin bidiyoyi na masu daɗi fiye da wanda kuka kalla a yanzu, to ku je YouTube channel ina mai suna Sai Na Faɗa TV. Wannan shine hoton YouTube din. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin sani a duk lokacin da na daura. Nagode.